fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Litinin za a ji cewa shugaba Trump na Amurka ya ce yana son mallake man Iran kuma mai yiwuwa ya kwace tsibirin Kurd inda yawanci Iran take samun man da take fitarwa waje. Ana sa ran wani jirgin dakon mai na Rasha da ke dauke da dubban gangunan mai danye ya isa Cuba a wannan makon bayan da shugaba Trump din na Amurka ya gaya 'yan jarida cewa ba shi da wata matsala idan Rasha za ta aike wa kasar da take fama da karancin mai mafi tsanani. A Najeriya a yau ne ake sa ran jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi Musa Kwankwaso zai sanar da sauya sheka zuwa jam'iyyar hamayya ta ADC bayan ficewa daga NNPP a jiya. Sai dai makusantan Madugun sun ce wannan karan ba lalle takara bace a gabansa. Ita magana ta komowa ADC ba magana takara bace ba, wani face ta demokuraɗiyya ta tsaya kuma a ceci Najeriya a kada APC a mulki mai zuwa a kakar zaɓe ta 2027. Gwamnatin mulkin soja ta Nijar ta kaddamar da sabon katin ɗan ƙasa da ta ce zai tabbatar da ƙara tsaro da cushewa da curewar ƙasashen yankin Sahel na IES. Wannan edikin baka iya juya shi kawar da aka yi wannan nada. Wanga na zamani ne kuma abu ne mai muhimmanci na 'yancin kai. Da Mali da Burkina da Nijar sun zan ƙasa ɗaya, kati ɗaya za mu yi kuma za mu fasfot ɗaya. Akwai maimacin rahoto na musamman kan bala'in gobara a kasuwannin jihar Kano. Ni ne Muhammad Anur Muhammad, bari mu fara da labaran duniya tukuna. Shugaba Trump na Amurka ya ce yana son mallake man Iran kuma mai yiwa ya kwace tsibirin Kurd inda yawanci Iran take samun man da take fitarwa waje. Shugaban yana magana ne da jaridar Financial Times yayin da dubban sojojin kundin bala na Amurka ke kan hanyar su ta zuwa yankin na gabas ta tsakiya. Speaking on Air Force One last night, he said Iran was ready to hand it over. Wakilin BBC ya ce da yake magana a cikin jirgin shugaban ƙasar Amurka Air Force One a daren da ya gabata ya ce Iran a shirye take ta miƙa tsibirin inda in ba haka ba za ta zama ba ta da wata sauran ƙasa kuma. Sai dai kuma daga baya Trump ɗin ya ce za a iya cimma matsaya da Iran yana mai bayyana jagororin ƙasar da cewa suna yin abin da ya dace. Yakin da na Iran ya sa farashin mai a duniya na ta tashi inda a yanzu magana nan da muke danyen man samfurin Brent ya sake tashi zuwa kusan dala 116 akan duk ganga ɗaya. To rundunar sojin Isra'ila ta ce tana kai sababbin hare-hare a faɗin babban birnin Iran, Tehran. Some parts of Tehran and its nearby city Karaj. Wakiliyar BBC ta ce wasu sassan Tehran da birnin Karaj da ke kusa sun kasance cikin duhu da daddare saboda a ɗaukewar wutar lantarki sakamakon hare-haren. A halin da ake ciki kuma Iran ɗin ita ma ta ci gaba da harba makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa a kan Isra'ila da ƙasashen Laraba makwabta. Kuwait ta ce wani hari da aka kai kan wata tashar lantarki da kuma wata tashar samar da ruwa ya hallaka wani ma'aikaci ɗan ƙasar Indiya. Ita ma ma'aikatar tsaron Saudiya ta ce dakarunta sun kakaɓo wasu makamai masu linzami guda 5. Ana sa ran wani jirgin dakon mai na Rasha da ke ɗauke da dubban gangunan ɗanyen mai na ya isa Cuba a wannan makon bayan da shugaba Trump na Amurka ya gaya wa 'yan jarida cewa ba shi da wata matsala idan Rasha za ta aika wa ƙasar ta Cuba mai. Amurka dai ta sanya wa ƙasar ta Cuba takunkumin shigar mata da mai ne a watan Janairu tare da barazana ga duk wata ƙasa da ta aika mata mai. It isn't clear whether the comment represents a reversal of Washington's. Wakilin BBC ya ce ba a dai sani ba ko kalaman na nufin sauyi ne na matakin gwamnatin Amurka na hana shigar mata da man ko kuma sauki ne na wucin gadi. Cuba dai na fuskantar matsalar karancin mai mafi muni wadda bata taba shiga ba irinta tun bayan yakin cacar baka kusan saboda matakin da Amurka ta dauka na hana kai mata man. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Majalisar Zartarwar Australia ta amince da shirin da gwamnatin ƙasar ta bullo da shi na sauƙaƙa jama'a da tallafin mai wanda za ta kashe dala biliyan 2.5. Prime Minister Anthony Albanese ya ce gwamnati za ta rage rabin kuɗin fito a kan man fetur da man gas na diesel tsawon wata 3. Haka kuma ya buƙaci jama'a da su rika amfani da ababen hawa na jama'a domin alkinta man don masana'antu da ke buƙatarsa. A wasu wuraren kusan farashin man diesel ya ninka 2 tun bayan da aka fara yakin gabas ta tsakiya. Daga jiya Lahadi wasu jihohi 2 a ƙasar ta Australia sun bullo da shirin wucin gadi na sauƙaƙa jama'a hawa motoci da sauran ababen hawa na jama'a kyauta. Ginin wani coci ya ruguje a babban birnin Ghana Accra inda ya kashe akalla mutum 2 wasu da dama kuma suka makale cikin baraguzai. Ba dai san mutum nawa ne a cikin ginin ba a lokacin da suke ibada amma dai an ceci mutum 14 sai dai waɗanda ke wurin sun ce suna iya jin muryar mutane daga cikin baraguzai.
masu aikin ceto a cikin daren da ya gabata na ta fama don gano waɗanda buraguzan suka danne. An ce ginin mai hawa 3 na wata tsohuwar makaranta ne aka mayar da shi coci na wucin gadi, ya kuma ruguje ne bayan wani mamakon ruwan sama da aka yi a babban birnin na Ghana. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana son karbe man Iran sannan zai iya kwace tsibirin Kerch kamar yadda aka ji a labaran duniya, wanda aka ce yana samar da mai mafi yawa da Iran ke fitarwa waje. Trump da ya bayyana hakan